yake ni nan zana fake, abinda na yarda da shi ne alkawari kuma har abada ba a raba ni da shi. Inda so yake ni nan zana fake, abinda na yarda da shi ne alkawari kuma har abada wace ba a raba ni da shi. Da kamar uwa da ɗan ciki shine burina, ganin kyakkyawar fuskar ki ya saka ni na yau barna, na kushe dukkan yan mata na yabi maradina, dare inda zane barci da hoton ki a gefe na. Abinda nake so bai fice ke ba, idan ba ke wayo kaina, soyayya cuta ne na daina zance ne, fagen so yanzu na saɗan ba ranar denawa, da daɗi duk wahala a ciki ni za na yi zaunawa. In za na wuce ku kira ni da me haukan so zan amsawa, jirgin so karka wuce zan hau ka aje na a tsandauri, wa dabbobin da suke daji a kansa suna iya yin kwari. Na ɗauki amana za na rike so kuma nemi shi alkawari, idan so ya kai so na cikin ɗaki zai nisa da gari, don Allah ku ban amsa a ina so yake fi na albishiri. So ya taɓa dabbobi da mutane bai kyala maraya ba, ji jarin mutarka da ka shiga so ba ya ki saka ka uku ba. Na zo ki min uzuri kan soyayya ba zan fasa ba, na sha wahala kan soyayya don Allah ki duba ni. Soyayyar da nake mai tarbiyya na gano, na ɗauki kafa zan bi ta a garin su yana gefen kwatano. Komai ni zan yi a soyayya kuce mini ya na sani, ko wutar soyayya za ta lafa gare kuma soya zan kuma. Ki so ne na soki, ki bi ni na biki, ki ba ni na baki, soya makanta idanuna ya sana ajiye karatuna, ya mai da min da dare rana, ya sanya cuta a kalbina. Wanne yake so a faɗa masa menene so ga amsa, wasu a so ka yana farko ba yaudara so zai karko, riƙon amana zalle ko da kyautatawa mai maiko, yarda da juna da nuna kishi wannan shafin zan ɗauko. Ina mai adalci, ki so ni so mai inganci, gare ni zai mini sassauci, na sha zumar soyayyar ki ba za na so na amayar ba, kin bani kauna na baki ba za na so ki kwalla ba. Ta bangaren soyayyar mu mutanen da laila muke duba, sarauniya ta kyakkyawa ganin kiyaɗe ban kewa, kaunar ki ba a masaltawa.